Welcome to Sahuda Online TV. This is a tutorial video on ICE Network KYC Phase 3. As I always said, even if you can't understand Hafsa, just follow the process and you will get it. Jama'a barkamu da wannan lokaci. Wannan tutorial video ne akan ICE Network KYC Phase 3. So duk wanda ya san me KYC Phase 2 ba, to wannan dama ne a gare shi, gashi an bata dama a karo na uku domin mutane su yi KYC Phase 3 domin su samu damar claiming na ICE coins din su, ko kuma a turo musu da ICE din su zuwa wallet din su. So ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu fara. Da zaran kun shigo ICE Network din ku, za ku yi mining, za ku ga cewa sun buƙaci da ku je ku yi mene KYC, ku yi linkin na account din ku da Twitter kamar yadda za ku gani a nan gurin. So kuna zuwa wannan gurin, kuna ganin BNB Smart Chain Distribution da Assurance har zuwa ƙarshen bayani. Kada ku danna not now, ku danna continue, domin idan kun danna continue, musamman idan ba ku yi KYC ba, zai iya kai ku zuwa sati mai zuwa ko kuma wata mai zuwa. So bayan kun danna continue, zai kawo ku nan gurin, ga number 1 ga 2. A number 1 akwai inda za ku danna click here, sai ku shiga link din. Number 2 kuma za ku yi copy na link din ne, kun gane ai. So akwai gurare guda biyu da ake copy na link din, za ku je ku yi pasting a cikin Twitter account ɗinku domin ku samu daman KYC. Wa'innan gurare guda biyu, idan kun danna nan za ku yi copy, ko can sama duka ɗaya ne, duk inda kun taba za ku iya copy na link. Sannan a can sama ga can show example. Bayan kun duba show example ɗin nan, zai gwada muku interface ɗin Twitter ɗinsu, inda za ku yi KYC ɗin zai gwada muku gashi nan. So wannan shine interface ɗin da za ku gani idan kun shiga Twitter account na ICE Network. So bayan kun gama kallo, sai ku soke shi, sai ku danna, sai ku fita. Bayan kun yi copy kenan, afwan, sai ku je ka, sai ku yi clicking akan wannan inda nake site, akwai here din nan, click here, click the link here. Bayan kun danna click the link here din nan, zai kai ku Twitter kai tsaye, kun gane ai. So sai ku danna just once din nan, kun shigo Twitter account din su gashi nan. Kun ga interface din is almost the same thing da wanda suka gwada muku a matsayin example. To sai ku ɗan yi scrolling ƙasa, akwai gurin da za ku yi liking, sannan kuma ku yi reposting, sannan kuma ku yi quoting na ainihin Twitter post ɗin su kenan na ICE Network. So bayan kun latsa kan like, sai ku latsa kan repost. Bayan kun yi reposting, the next thing yanzu za ku yi quote, sai ku danna quote. Bayan kun danna quote, a nan ne zai ba ku dama ku yi pasting na link ɗin da kun ka copy daga ICE Network ɗinku. Nan sai ku yi pasting na wannan link ne a wannan gurin, kun gani. Bayan kun yi pasting, sai ku yi posting shi kenan. Bayan kun yi posting, amma za ku ga yawa gashi nan, your post was sent. To wannan your post was sent tun kamun ya ɓace, ku latsa kansa da wuri-wuri, kuna latsa your post kai tsaye, zai kai ku, zai buɗe muku dama, za ku ga post ɗin da kuka yi sharing. Ko kuma ku koma manually baya kan Twitter ɗinku, za ku ga ainihin post ɗin da kuka yi sharing. Bayan kun shiga wajen post ɗin da kun ka yi sharing, sai ku latsa can ƙasa, sai ku yi scrolling ƙasa kaɗan, sai ku latsa wajen share ɗin nan. Bayan kun latsa wajen share ɗin nan, sai ku yi copy na link ɗin. Bayan kun yi copy na link ɗin, sai ku koma ainihin ICE Network ɗinku inda kuke mine na ICE. Bayan kun dawo nan gurin, sai ku danna continue. Kuna danna continue, sai ku danna confirm. Bayan kun danna confirm, a nan gurin sai ku yi paste na link inda kun ka copy daga Twitter a wannan karon kuma, a nan gurin. So bayan kun yi paste na link in share inda kuka yi, na quote inda kuka yi, da kuma repost inda kuka yi, sai ku danna verify. Bayan kun danna verify, zai fara counting 1 2 3 har zuwa daga 120, kun gani ko? Verification completed. Shikenan kun gama KYC ɗinku, sai dai ku jira next distribution da za a muku, musamman waɗanda ba su samu ainihin damar yin KYC Phase 2 da Phase 3 ba. Ga dama ta samu, ina mana fatan alkhairi. Fi amanillah.